a danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Ya jama'a. Ya kake ganin zaben bana nan? Anya zaben bana nan anya za mu share ma kuwa? Anya. Kai, gaskiya wallahi zaben banan nan ni ma kaina tsorace nake. Dole tsoro ya kama ku domin komai daga ku sai 'ya'yanku. To yanzu talakawa sun waye wanda yake musu shi suke yi wa. Sun daina yanka makare ciyawa. Injiniya Aishatu Dahiru Binani. Ace kuma uwa ce. Ga duwan ɗan halak mai son cin gaban al'umma. Zaɓen da kuke magana wancan shekaran